Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina za ki da wannan bawan Allah da kuke gani kishiya. Subhanallah, sannan na mama. A hankali zai ji ciwo. Ba sha. Sannan na mama. Na mama ikon Allah. Sannu ko? Ku duba ku ga yadda wannan al'amari ya faru. Sunan kawa? Ahmed. Amma da suka ce min na mama ko? To sannu. Kaga, Ka san wani abu? rike wannan karfan na bayan ana tafiya ba za ka rinka jijjiga. Wani zai zauna. Dan matsa haka. Amma wani zai zauna da shi a baya ko? Okay sir. Dan matsa ka da hannunka ka rike nan gefa. Sannu kaji? Rike nan gefa. Allah ya baka Ka rike da lafiya. karfi. Allah ya baka lafiya kaji? Dama na ma alƙawari ko? Kuma na cika ma alƙawari ko? Dama na ce ma in Allah ya yarda zan fitar da kai ko? To Allah ya baka lafiya kaji? Wai ka fi so mai da kai ɗakin ka? Yace bai manta Baka sunana ba. hankalin shi ya fara dawa. Baka gode mun ba? Me sunana? Ka gode mun? To Allah ya baka lafiya kaji? Sunana. Wannan sunanta kuma Rahama. Ni fa ni na je na ɗauko ka kaji? Suna na Rahama kaji ko? Allah ya baka lafiya kaji? To sai an ji. To ka tura min dan Allah kaji? Eh ka tura min. To shi kenan Allah ya tsare. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.